haba to ni yanzu duniya ga akwai wanda ya isa ya ci kuɗi na garin ga babu wanda ya isa ya ci min kuɗi na wallahi mudi lahiya ya ake ci kana ta hargowa kai dai ba kai kaɗai tun wai in ba bala'in wanga mutumin ba saboda yana ɗan rashin mutunci ya ci mun bashi yau sati 3 kenan bashi ba labarin shi wane ne wani dan dogo haka na cin wajen ban dai san suna ne ba na sha bala'i bai isa ba na bincika cikin abokanan mu kudin ka gwanda a tada gobara shine bayani na bincika cikin kowane ne sai an san ma kudin ka cikin abokanan mu dan yan tijara sama da kai dan bala'i ya shine bayani yanzu kana ji ina gidan shi yake da amma gani sai ina ya kamata wannan waje gidan shi yake kai mu shiga ta nan wannan je muka shiga ta nan wannan ka gane zamu san abin da Allah wannan je mu ce kawai Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ai na ranci da Allah annabi ko yi tsaye ko dawo daga nan warajen dan son nake ka gane shi nan wanga ne ka gane shi nan wannan wanga shi wanga ana ma magana wanga abin da ya sa ni sabo ka na zabo ka cikin abokanan mu kai kowa ta jara shi ne sa ni zabo ka don ka zo kai man yaki akan kuɗi na haƙƙi na kana ji ko to kai mutum da kowa awo maka ganin ya sai ka biya kowa ya matsa ni da kaina nake magana ga abokina nan kai la ilaha illallah ma akwai wani wanda isa ya zo wuri na ka ji abin da nake wai ya an shi bashi ka ji abin da nake faɗa mako wanda duniya ta lalace har wurin koga jagwaza a zo da ya bashi aboki kana ji menene ka san shi wanda ake bi bashi yan aka zo bai da su to a mashi ko ka ƙara mai lokaci in ya samu ya biya kai wallahi ko kuma a yahe mai su kawai to wai ni abokina kai da nan kawo ka kai min yaki a an san min haƙƙina ban gane ba ka gane ba ne ban gane ba ka riba da kyau ka gani zo ka jare yanzu wannan a wallahi ba za a maimaita kai la ilaha illallah muhammadu rasulullahi yayi a gaso kai baccin da duniya ta zo ƙarshe na lalace har akwai wani dan tayi da zai zo wuri na zo ya ga oga ya zo dan tayi an shi kai ƙarya ce wallahi wai suna ina ne wai kai